أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تبارك وتعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake haɗa mu a wannan rana ta Asabat yau 18 ga watan Ramadan, wanda shine majalisin mu na 18 a cikin wannan wata mai tsarki mai albarka. A wannan karatu da muke yi na tafsirin Alkur'ani a cikin suratul Ma'ida daga wannan masallaci na Maitama Central Mosque da yake birnin Abuja, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana aminci a garuruwanmu na musulmi, ya kuma tsare mu, ya tabbatar mu da alkhairi. Mun tsaya aya ta 56 jiya. Yau insha Allah za mu tashi a aya ta 57. Za mu karanta abin da ya sawwaka daga Qur'ani, da fatan Allah ba mu ikon karantawa daidai da fasarawa daidai. Na'am. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidul ladhina اتخذوا دينهم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزءا ولعبا ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. Atafi akan magana da aka yi jiya akan cewa wasu daga cikin mutane da suke kokarin komawa karkashin Yahudawa, karkashin mushrikai ko kuma karkashin kafirai ko nasara domin neman taimako da agaji, kuma su watsar da matsalolin addini da kuma abin da aka musu tarbiyya na musulunci, suna riya cewa sun yi imani amma suna kuma da alaka da kafirai da mushrikai. To shine Allah yake cewa duk wanda ya koma cikin su to za a kididdiga shi a matsayin shi ma dan uwansu ne. To duk wanda yake wannan, sai aka ce kamar yadda jiya muka magana akai cewa wato ɗabi'u ne na munafikai, cewa shi munafiki duk inda aya ta sauka yana da wani abu da ya kamata, da yake ganin ya kamata ya ce ko ya kamata a ce an yi, ba abin da ayar ta ce ba. To yanzu Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara mana bayani na nuna mana wato alamomi na munafincin mutane ko mutumin da yake munafiki da ɗabi'unsu, wadda kacokaf ijmalin ɗabi'un sun bayyana a cikin suratul tauba. Kusan tauba ta kusa kama sunan mutane saboda yadda ta buɗe wuta akan munafikai. To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda kuka yi imani. Kullum ana magana akan wanda suka yi imani, wato kaga ba kowa ake magana ba kenan, sai wanda ya san yana da imani shine zai saurara. Abdullahi dan Abbas ya ce idan aka ce ya ayyuhal ladina amanu muna saurarawa, mun san abu ɗayan biyu ne, ko dai Allah ya ce mu yi kaza ko ya ce mu bar kaza, so muna saurarawa da kyau. To Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda kuka yi imani, la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban, kada ku riki
waɗanda suka ɗauki addininku abin yi wa ba'a da wulaƙanci, kar ku ɗauke su auliya, wato majibinta lamura. Auliya din sai aka kawo ta a can ƙarshe cewa la tattakhidhu alladhina takhadhu dinakum, waɗanda suka ɗauki addininku matsayin huzuwan abin wasa, huzuwan abin yin ba'a, wala'iban abin wasa, min alladhina utul kitaba, daga wanda aka ba littafi sune yahud da nasara, min qablikum, kafin ku zo, wal kufara, da kuma kafirai, kar ku rike su auliya, ma'abuta abin nan zaman abin nan majibintan lamura, kar ku rike su haka. Wannan ɗabi'u ne na munafukai, kamar da muka ce cewa kullum su suna shiga gurinsu, za su shiga cikin su kullum suna matsayin abin nan, suna ganin cewa ai so suke cewa annabi zagon ƙasa, za mu ce mun yi imani, za mu zo mu yi sallah, za a yi komai tare da mu, amma suna yi wa annabi makarkashiya domin a rusu da'awarsa, a ɓata masa abin da Allah ya aiko shi akai. Abdullahi dan Abbas, ibn Abi Hatim da shi da Imam Dabari sun fitar akan dalilin saukar wannan ayar daga Abdullahi dan hadisi daga Abdullahi dan Abbas cewa Yahudawa sun kasance suna yin ba'a ga muminai idan sun ji muminai sun tafi sallah, sahabbai sun tafi yin sallah ko an kira sallah, sai su kirkire da dariya su ce sun tafi wahala, wani mutanen ba su da hankali, ba su da aiki, sai suna faman sunkuye suna dagawa suna tashi, ana wani abu a ce wai sallah ake wata bauta ce, sai a kirkire da dariya. To sai Allah ya ce masu yi muku wannan, wanda suka riƙi sha'ira ta addininku, sha'ira domin kiran sallah sha'ira ce, duk wanda ya wasa da kiran sallah to alamun kafirci da tare da shi, domin idan aka kira sallah kuma kana dariya cewa wai an kira abin fa mutanen ne za ka sun tafi, to kai da kafiri babancin ku aka dan ne in ma akwai, domin kiran sallah yana daga cikin abubuwan da ya zanto wajibi ne a samu ana yin su a gari, dole ne a samu ana kiran sallah a gari, domin duk garin ma da ba a kiran sallah gari ne na alamun cewa ko kafirai ne ko kuma tsantsar bakakin munafukai ne in ba a kiran sallah a garin. Kiran sallah in har ba a kiran sallah a garin, to Allah zai kama mutane da laifi duk garin sai musu azaba saboda ba a kiran sallah. In ko wani ladani ya tsaya da kiran sallah to shikenan ya dauke mana, Allah ba zai mana azaba ba saboda akwai ladanai suna kiran sallah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ma ladanai addu'a, yace ya Allah ka gafarta wa ladanai, ka ji kansu ka musu rahama, ka ba su aljanna. Ya karama mai tawa, Allah ka gafarta wa ladanai, ka ba su aljanna. Allah ka gafarta wa ladanai masu kiran sallah, ka ba su aljanna. Yace Allah ka shiri limamai, a ga liman sai a hankali kenan, Allah shirye shi liman. Ladan ya samu addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sau da shi yana ɓata lokacinsa, yana kula kai da lokaci, bai damu da wani abu ba, hankalinsa kullum yana kan lokacin da sallah za ta shigo, so hankalinsa ya koma kan wannan. Duk jama'a suna harkokinsu, shi zai shirya da farko ya shiga masallaci, ya gyara masallaci, ya ɗau muryarsa ya ɗaga ta sama, ya ce jama'a ku zo mu bauta wa Allah, jama'a ku zo gurin Allah, ku zo zuwa alheri, ku zo zuwa ga sallah. Wannan a dukkanin lokuta, har lokacin da wato dan adam baya son ya motsa, shi ladan ya riga ya fito da asuba, kowa yana kan gado amma riga ya fito, hankalinsa yana kan masallaci, ya bude duk wani duhun ya shigo, ya dauki risk. Me risk ne da Hausa? Ya dauki risk. Me risk Allah? Kasada, ha, yayi kasada, kai ita ce risk. To kasada ko yawa, to yayi kasadar fitowa, kaga abin cikin duhu ne, ta yi wani ya bige shi, ta ko baka ba, akwai hadari a fitowar, amma wannan bai dame shi ba, shi hankalinsa yana masallaci, so ke ga ya karasa masallaci, ya kira al'umma zuwa ga bautawa Allah. Ya za a yi wannan mutum ya daidai da liman, ya za a yi daidai da liman, abin da zaɓe wa dama ai, kai liman kana ta wani ƙoƙomaji, kana wani hukumar hanci, ladan ya fi ka, wala ya fi ka, domin shi ke kiran mutane, shi ke kiran mutane zuwa ga alherin, duk alherin da kace da kira yana gurin ladan. Shi yasa manzo Allah ya ce duk inda sautin ladan ya kai, to duk abin da wannan sautin ya bi ta kansa sai ya maladan din shaida ranar alkiyama, Allah ya bashi aljanna.
tsakuwa ce, ƙasa nawa ce wadda idan ladan ya kira sautarsa zai wuce ta kanta, tsakuwa nawa ce, ƙwayar tsakuwa, ƙwayar ƙasa, dukkanin ganyen itatuwan nan da ganyen shrubs abin nan ciyayi da duk wani abu da kare ya bi ta kansa inda sautin ya ƙare to duk za su yi mashaida. Wannan kuma haka yake. Ai ya karama kallon ladan na ina da murya ne ma na koma ladan shin nan. To ita kuma murya take so, karka zai murya irin tamu Allahu akbar ba daɗi. A samu murya mai kyau wanda za ta ja hankalin mutane su tawo sallah shine. To Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah in kuntum mu'minin, amma idan da gaske ne ku din mu'minai ne, kada ku rike waɗannan mutanen abokan arziki, kada ku rike su abokan alheri, kada ku ba su aminci, ma'ana kada ku amintar da kanku zuwa gare su, ku ba su wato ragamar rayuwarku da ragamar addininku. A ce komai naku sai kun koma, hata shawara a ce sai kai shawara da bayahudi da banasari sannan kai abin arziki. Kada kai wannan. Wato kuskure ne, din mun yi shi a rayuwa, za ga mun yi shi ɗaya biyu haka din mun yi, to amma ake kokari ana gyarawa, muke kokari muna gyarawa. Abin da muka samu yi sai mu ce Allah ya gafarta mana, wancan lokacin ba mu san haka bane, ko Allah ya yafe mana ya gafarta mana. Akwai mutanen da suke abokansu na ƙut wanda za su yi aminci da su kafirai ne, akwai. To wannan shine kuskuren. A ce kafiri ya mutu kaje kana kuka, kana ganin a kawai babban abokin ka ya mutu kai ta kuka kana alaga ta malam musulmi, da gani ka san akwai wani abu a tsakani, kullun ya kai inda ya kai, kila kanin ubansa ya mutu ba zai wani kukan ba, you know. Allah ce wa idza nadaitum, idan kun kira ila salati, idza nadaitum in kun yi kira zuwa ga ai sallah, ittakhadhuha huzwan wa la'iban, suna rike wannan wato sai su ɗaukake ku a bisa yin ba'a da kuma yin wasa, suna zargin ku, kai wannan mutanen kaza kaza, ai an tafi sallah, ai sallah ce kaza. Wato wani lokaci da mu da ke mafi yawa mu yan abin da inda kasashen musulmi in ana wannan magana sai ga kaman ba za ka gane yaya abin yake ba, amma yayin da ka shiga kasashen da ba naku ba, in an kira sallah ana tafiya kai yanda za a yi maka tambaya ta ta'annati a ce kai yanzu kana me kuke yi wannan abin ne, kuna ta mamu wahala da sauransu, haka za ka suna yi. Akwai ta bakusha ta lokacin da ya karatu a turai tana tambaya ta wata ce kullum ina ganin ka da asuba ta kan taga sai na ga ka fita ka tafi masallaci ka je ka dawo da magariba, in ka fita makaranta lokacin da ka dawo da magariba za ka je masallaci ka dawo ka kara cewa bayan wani minti daya ko awa daya kuma za ka dawo da asuba ka tashi. Ta ce wai ku anya akwai rayuwa mai daɗi ku a wannan rayuwa ta ku? Ina daɗi ba sakewa, ba taɓa gani ka shigo da giya ba, ba taɓa gani ka kawo yan mata ba, ba taɓa gani ka fita ka je club ba, ai ba wani, ai rayuwa ku ba ta da test. Ta ce wai there is no test in our lives, haka ba test. To ita ka take shi ne test cewa ka fita ka je ka sha giya, ka je ka yi abin da dama mafi yawa suna shan giya ran juma'a, a sha giya ran juma'a, a kwana ana shan giya, asabar ai ta bacci, saboda lahadi a shirya, monday a koma a taɓa aiki, haka a ta za club. To suna ganin in ba ka je club ba, in ba ka dan shigowa, in mace ce ke ba ka shigowa da yan samari, in namiji ne ba ka shigowa da yan mata, you know, ba ta ai rayuwar babu, wato ai za ba tsamu hake nan, wato dadin ta ya riga ya sarai ce ka wanke dadin rayuwa, baka da aiki sai zuwa masallaci ka takurawa rayuwarka. Amma ƙarshe ko ta musulunta da ke hira ta sha hira sai ta gane addini ko ta musulunta, dan hira ta daɗe mana ana ta fatawa haka, ƙarshe kuma Allah ya tabbake da ta ma musulunta kuma ta kyauta addini ta kuma dan har yanzu na san musulma ce. To wani lokaci bayani ne, idan bayanin bai zo ba su gane ba. To yace za ka suna riƙewa mutum, suna ɗaukar ku abin dariya. Akwai wani a ajin wani lokaci, wani yan China kusan sun fi kowa, ni a fahimta ta sun fi kowa taurin zuciya gurin shi karɓar imani, su karɓar musulunci, suna da taurin imani. To in ya ga an kira sallah da azahar na fita, to sai ya kyalkyale mun da dariya ɗan banza, na dawo kuma ita dariya. Haka in an zo la'asar ma sai ya yi ta dariya, ko ya ce to yanzu mutum zai fita, sai ya kyalkyale dariya, yana cewa ai musulunci nan naku wahala ne, ina shi ai ba wani abu da zai yarda da nan ba. Wani mata bai shi to wahabi ka yace babansa,
shi ya halice shi wa halice ka yace babansa shi ko uban da ka halice shi yace babansa da uwarsa haka shi su suke halitta. Wato dariya suke kwarai, suna yi mutane dariya da ba'a da wulakanci suna yi. To sai Allah ya ce waɗannan ɗabi'u ne na mutanen da suke marasa hankali, ba san waye Allah ba su ko san menene sha'ira ta Allah ta addini ba. Sai ce zalika bi annahum, saboda su suna yin wannan ba'ar saboda sun kasance qaumul la ya'qilun, ba su da hankali. Domin mai hankali, lafiyayyen hankali yana gane abu inda daga Allah yake. Mai lafiyayyen hankali yana gane cewa idan Allah ya yarje wa mutum kusanci zuwa gare shi da yin ibada, to makalewa ke da Allah. Wannan kuma ita ce alama ta cewa ya kamata ka binciki wannan mutumin me yasa yayi wannan abin, watakila ka gano wani abu kai ma ka shiga. Wannan shine mai hankali, haka mai hankali yake. Kawai ita wannan matar kamar tana da hankali, Sara tana da hankali, ta lura da yawan fitar, ta yi ganin me yasa ba ta taɓa magana ba, amma da nan ta sako ta buga min gida, ta ce da Allah ina so magana in ba damuwa ga inda nake nan. Na ce ba matsala, ta shigo. Shine muka ɗauka hirar nan, muka yi ta hira, gari ya waye, ta kuma dawowa, gari ya ƙara wayewa, a na uku ko na hudu ko na biyar kawai sai ta ce da bata Qur'ani ta karanta an za ta, idan sai mata Qur'ani na turanci gaba ɗaya na bata. Ni kuma na mata hutu a lokacin Najeriya, ina nan ta kira ta ce wallahi ta karanta har zuwa abun nan chapter of the woman. Ta ce ta ga a lot of beauties a Qur'anin nan. Ta ce ita tana so ta musulunta, yaushe za ka dawo? Na sha'a ba sai na dawo ba, ni ba zan dawo ba. Na ce mata ta je Greenland Mosque, akwai wasu malam abun nan Abu Usama, da ta yi samu Abu Usama, zan kira shi. Na kira shi, ta same shi kuma ta karɓi musuluncin a lokacin wani mutum shi zai aure, ta ce sai na dawo sannan ni ne zan zama ni ne waliyinta, sai na dawo. Ko sai da koma sannan aka yi auren. Shi ma sai da maka sa, kuma lafiyar su kalau, har da ɗansu ma yanzu akwai ɗansu Umar yana nan. Kuma musulunci take ba da wato kasa da ka take yin sa, saboda wato in suka ga wani abu a tare da musulmi, kokari suke su ga in mai hankali zai ce me yasa ka nace a wannan abu, tunda ka nace akwai wani abu a cikin sa. Ko ba ka bane, idan kana son abu ai za ka nace masa. To idan ka nace sai a ga ba dai wani abu ke gani ba, kiri idan ka je masallaci ka dawo ba a ganin ka da kuɗi. To amma me yasa kuke nace wa masallaci, me yasa kuke nace wa sallan nan, me yasa komai ku ce Allah? To mai hankali sai fara bincike, da ya gano abin Allah ya haska masa, to sai ga ya karba. To amma mara hankali dariya zai yi, ya muku dariya ya ce ba ku da abu, ka karanta Qur'ani, me zaka samu Qur'ani ka karanta? Ba wani abu zaka, in ka karanta ba za a baka wani project ka je ka gina ba za a abin da ke kallo kenan. la yara abada min anfihi, they don't see beyond their noses. Wani lokaci sai na ganin ta karanta wannan kawai ya shafe ka ne, amma ba wani abu ne neman kuɗi ba ne, ba wani abu ne da zaka je kai wani abu da shi ba kuma za ka dawo da abu kaza ba. Wannan ai bata lokaci ne. To amma wani shine mara hankali, abi hankali baya haka. Na'am. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون. قل هل ننبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. وإذا جاءوكم قالوا آمنا وقد دخلوا بالكفر وهم قد خرجوا به والله أعلم بما كانوا يكتمون. To sai Allah ya ce kul ka gaya musu, wato wancan zancen da aka yi akan yin ba'a idan an kira sallah, mu sani cewa shaidan ma baya son kiran sallah, kamar yadda manzon sallama ya faɗa mana a hadithin Bukhari, yana nan a cikin kitabul adhan bil fajr,
wato kiran abin nan a cikin kitabul adhan babul adhan bil fajr littafin kiran sallah kuma kiran sallah a gurin sallar asuba sai manzo sallama yace idan nudiya lis salati idan an kira sallah adbara shaytan yana juyawa ya fita a guje walahu duratun yana tusa idan ce durat irin tusa mai kara din nan bar haka yake gudu yana yi saboda baya son kira sallar batsiya ce har sai yayi nisa da inda ba zai ji ba amma da aka ce fusa ita ce tusa da mutum ya saki wadda ba ta da kara fusa'un wa durat yana cikin hadisin Abu Hurairah cewa da abin da aka karanta wa annabi Adam wa allama Adam al-asma'a kullaha sai Abu Hurairah ya ce an ga masa sunan komai sai ce hatta al-fusa'u wa durat har da ba sunan tusa mai kara da mara kara duk an ga annabi Adam na yadda mutum zai yi amfani da su a rayuwarsa ta duniya to shi yana juyawa baya ya kuma tabbata dai a hadisin Bukhari cewa kiran sallah yana kora shaidan wato idan da akwai aljanu da suke damun mutane to kiran sallah yana kora su shaidanu da suke damun mutane a kun da shaidan yake shiga jikinsa yana samai da mutum kamar mahaukaci to yin kiran sallah ko sauraron kiran sallah yana korar wannan aljanin daga duk inda yake a cikin jikin mutum ko a unguwa ko a gida shi sa ake cewa kada ku mai da gidajenku kamar kaburbura in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace la taj'alu buyutakum maqabir kar ku mai da gidajenku kamar kaburbura inda ba a yace ku dinga yin sallah a cikin gidajenku domin yayin da kuke karanta alqur'ani wani sashe na alqur'ani yana korar aljani daga wannan gidan a wani hadisin kuma da yana na cikin sahih bukhari shi ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa suratul baqara da suratul ali imran shedan baya iya zama in ana karanta su baya iya zama a wurin sannan kuma yace bokaye da matsafa ba sa iya samu su yi penetrating mutumin da yake karanta suratul baqara da ali imran wato ba sa cin nasara a kansa ko da za a yi maka wani abu a yi ma sammu ko a jefe ka ko a yi wani abu dai wato wani abun ba zai same ka da devastating effect ba ya ita mai touch you saboda wani abu na test din Allah zai iya samun ka wani abu kaɗan saboda Allah yana jarraba mutum da komai ko ba ka bane Allah zai jarrabe ka amma jarrabawar ba za ta zanto cewa an rusa ka gaba ɗaya ka an tarotsa ka ba sai fa idan wannan abun kuma dalili ne na cewa Allah zai maka wani abu a gurinsa a ranar alkiyama shi kuma wanda ya maka ya zama nakal abin da za a kama shi da laifin shiga wuta to wannan kuma duk abin da Allah ya hukunta yana zama amma dai shedan ko aljani ko matsafi ko boka ko dan bori ba wanda ya sai cin maka matukar kana karanta suratul baqara da ali imran da kuma yawan kiran sallah ko sauraron kiran sallah ka san akwai wanda ba kiran sallar in ka ji ka ringa jin dadin an kira ka ashhadu an la ilaha kace ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah kace ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah kace la hawla wala quwwata illa billah hayya ala al falah la hawla wala quwwata illa billah allahu akbar kace allahu akbar la ilaha illallah kace la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa la kulli shay'in qadir allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma wa salati al-qa'ima ko ati nabiyina al-wasiyatu al-fadila wa ba'athu maqam mahmud alladhi wa'ata sannan kuma kace amanna billahi rabban wa bil islam dinan wa muhammadar rasulan nabiyya kace allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wannan addu'ar ta rabbana atina fid dunya hasana babu wani abu da zaka roƙa abin da shafi rayuwar duniya face tana cikin wannan kalmar haka nan kuma duk abin da zaka roƙa mafi kololuwa a lahira tana cikin wannan addu'ar shi yasa ta zama ita ce gagarumar ita ce bakandamiyar addu'a wadda qur'ani ya kawo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar in kai ta tsakanin kiran sallah da tsakanin tashin iqama Allah ya karbi wannan addu'ar kamar da manzo Allah yake cewa baina adhanaini du'a'un la turad tsakanin azan kiran sallah guda biyu akwai addu'ar da in bawan Allah yayi Allah yana karba baya dawo da ita in an kira sallah kai addu'a kafin ayi iqama wannan addu'ar ba a dawo da ita Allah yana karɓar ta a take to za ga wani lokaci ba mu addu'ar kuma sai an zo an yi iqama sannan mu zama na haka an yi iqama kafin ya ce Allahu akbar ba wannan ba lokacin addu'a bane akramaka Allah ka bar lokacin addu'ar a baya tsakanin kiran sallah ne da iqama in kuma asuba ce tsakanin kiran sallah farko da na biyu lokacin addu'a ne tsakanin kiran sallah na biyu da iqama kaga muna da bonus anan so sai mu mai da hankali Allah ya tabbake mu to Allah ce kulka ce musu ya ahlul kitabi ya ku wanda aka ba littafi wato kiristoci da yahudawa hal tanqimuna minna wannan tambaya ce amma kuma ai
amsa ce a lokaci guda ka ce shin akwai dalilin da yasa kuka matsanta mana lamba wato tanki mana minna kuke ci mana zarafi akwai dalili ne ko kuma ka ce ai ba wani abu ne yasa kuke mana wannan wulakancin ba wani abu ne yake sa kuke cin mana ba wani abu ne yasa kuke yakar mu ba illa an amanna billah sai kawai mu da mun imani da Allah ne ku kuma kuki ai ko aka fara kawo addini ko ai annabi Musa ya zo kafin annabi Muhammad to amma da aka ba su sun janye sun ki to wadan haushin suke ji shi sa Qur'ani yace suna yin wasu abubuwa ne hasadan min indi anfusihim saboda hasada ku an ba ku addini kun karba su kuma an ba su sun ki to sai Allah ya ce wato kai bisa raddi ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya kai kowane bawan Allah in wani zai maka irin wannan izgilancin in masa raddi ka ce ba na abu bane na san dalilin da yasa kake min wannan abu saboda ni musulmi ne ko bai kace musulmi kaza saboda ni nayi imani da Allah ne kai kuma baka yi ba shine bakin cikin ka wannan shine bakin cikin da kake yi kuma wa ma unzila ilaina nayi imani da abin da aka saukar na alqur'ani gare mu mun yi imani da shi wa ma unzila min qabl kuma mun yi imani da ma duk abin da Allah ya saukar kafin zuwan qur'ani mu ba ma rabewa ba ma kin at-taura ba ma kin injila ba ma kin zabura ba ma kin littafin annabi Ibrahim ba ma kin duk wani littafi da ya zo wani annabi ya zo da shi mun san littafin ko ba mu san shi ba matakar dai annabi ne ya zo da shi mun gida da shi kowanne ne mun gamsu ko kuma kun ki shine bakin cikin dama wa anna aktharakum kuma da yawa daga cikin ku lallai la fasiquna ay aktharakum fasiquna da yawan ku fasikai ne ku shi ko fasiki dama haka yake fasiki yana kin abin da yake na gaskiya sai ya ƙi shi haka fasiki yake kamar yadda muka bayani a farkon suran nan an yi magana akan fisku aka yi dogon bayani akan me ake nufi da fasikanci shi ne fita daga ɗa'ar Allah in Allah ya ce ayi kaza mutum bai yi ba ya zama fasiki in Allah ya ce ayi kaza a bar kaza mutum bai bari ba ya zama fasiki so wannan shine abin da ake nufi da alfisku to kaga akan wannan da fasikanci da kafirci a Qur'ani wani lokaci abu ɗaya ne domin ka kafirce ka ƙi ko ka ƙi gaskatawa ka kafirce an ce ka yi ka ƙi ka zama fasiki kafirci ne a nan gurin in Allah ne ce ayi kaza ka ƙi da gangan ka ƙi ka toge mutum ya zama fasiki kuma amma a lokaci guda kafiri ne amma akwai fasikancin da bai kai wannan ba shi ne fasikanci na ƙasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a nan shi ma a cikin bukhari dai hadisin ya ce akhwafu ma akhafu alaikum al-munafiq alimul lisan abinda na fi ji muku tsoro shine mutumin da yake munafiki mai harshe wato wanda in yana magana sai ya jaka ba kasafai zaka gane illarsa ba saboda ya iya magana to wannan shine matsala kaga in dai kana tattaunawa abin da ya shafi addininka da mutumin da yake munafiki ne kuma ya fi ka fahimtar wannan abin to zai jefa ka a cikin ramin da ba za ka taɓa fita ba misali a ce abu ya zo za ka fitar da zakka in kai wasa kai hira da mutumin da yake wato munafiki ne ba zai bari ka fitar da zakkan nan ba sai ya hana ka bin Allah ana idan kai hira da mutumin da yake munafiki ne akan mas'ala ta tsayawa tsayin daka akan mas'alar addini da makwabtanka to sai ya hana ka yin wannan abin da Allah ya ce kai da makwabtanka saboda baya so ya zanto ko samu jituwa ko da ƴan uwanka ko da matarka sai ya hana ka sai ya yi dalil sai ya maka maganar da za ta ruɗa ka to shine manzo Allah ya ce wannan mutanen nake je muku tsoro wato Allah ka rawa da munafikin da yake yana da harshe kuma masani matsiyaci to wannan Allah raba ka da shi to Allah ya ce hal taqibuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila okay yace qul ka sai da su hal unabbiukum bi sharrin min dhalik kuna so na baku labarin wanda yafi kowa sharri kuma qul ka ga musu hal unabbiukum kuna so na baku labari bi sharrin min dhalika masubatan inda Allah wanda yafi kowa sharrin sakamako a gurin Allah daga wannan da aka fara a baya an faɗi maganu a baya a kansu cewa suna komawa gurin kafirai suna cewa suna neman mafaka
Allah ya ce suna cewa muna jin tsoron kada musiba ta shafe mu shi sa zamu koma gurin su. Sannan kuma suna rantsuwa da Allah iya rantsuwa, amma kuma akan abin da suke kuma ƙarya suke yi. Wannan abin kuma shi ya bata musu dukkanin ayyukansu. Suna kuma barin addini wasu lokuta su yi ridda su koma kan addinin waɗancan mutanen, wadda suna sani wadda ba sa sani. Sannan kuma suna jibintar al'amari a ga kafirai, ba sa jibinta ga muminai. Dole sifofin Allah yana bayanin su da ya bayanin abubuwa ya yi su da yawa. Ƙarshe sai ya ce kuna so na ba ku labarin abin da ya fi wannan munin matsayi a gurin Allah. Wato a cikin ɗabi'unsu abin da ya fi munin matsayi shine man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsinewa ya fi kowa mummunan matsayi a gurin Allah, ya fi kowa mummunan sakamako. A ce yau ka je lahira amma a gurin Allah mutum tsinanni ne saboda wasu abubuwa da yake yi a duniya, duk da cewa fa yana sallah, amma saboda ɗabi'unsa ya ƙi karkata zuwa ga ɗabi'u na gaske wanda Annabi sallama ya karantar, ya kuma ƙi karkatuwa zuwa ga ɗabi'un da Ƙur'ani ya nuni a kai wanda malamai suke bayani, ya ƙi, sai Allah ya tsine masa albarka bai sani ba. Ya koma ga Allah yana tsinanne a gurin Allah, wa ghadiba alaihi, kuma Allah ya yi fushi da shi. Idan aka ce Allah ya fushi da mutum, ma'ana Allah zai yi mutum azaba. Domin ghairil maghdubi alaihim walad dhalin, Allah ka shirya da mu hanya al-mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya mai kakkiya. Baka bike ta ba kullun ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya mai kakkiya zuwa gare ka wadda ba ta karkashewa. Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima, annabawa da manzanni da siddiƙai da shahidai da salihan bayi. Wannan hanyar muke so Allah ka sama a cikinta. Ghairil maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda kai fushi a kansu ba, wato wanda suka cancanci azabarka, ba su ba. Wala dhalin, ba kuma hanyar batattun mutane ba, nasara wanda ba hankali gare su wasu. So in ka ce wa ghadiba alaihim, Allah ya yi fushi da su, mana azabar Allah ta tabbata a kansu, an riga an yi signing, an yi stamping, kawai abin da ake jira su mutu shikenan, mutum shiga azaba. To wannan jira kuma ba wai Allah, shi Allah ba ruwansa. Yana cewa, ana cewa inna rabbaka, Qur'ani ya cewa inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan, that your Lord is at the waiting tower. Allah yana jira ni, wato wannan fasara ta turancin tafi mun, wato ta fata ragal, wato Allah yana jiran ka, kai kake ganin abin da tsawo, bai da tsawo a wurin Allah. Kallon ka yake yi, zaka zo ka same shi, duk takun da kai yana kallon ka, ba wani abu da yake bace masa ayyukan da kake yi. At the waiting tower yana jiran ka, yana ba wani abu da yake bace maka. Dama Allah ai above everything, so duk abin da kake kuma yana kallon ka, ba wani abu da yake bace masa. So idan ya kama su, azaba zai musu. Sai ce bayan wannan kuma waja'ala minhumul qiradata, a cikin su Allah ya mai da su birrika, abin nan monkeys, aka mai da su birai. Don aka mai da shi biri, aka an gama wulakanta shi, ya gwada cewa wulakantacce ne, mana a cikin tsatsansu aka mai da su birai. Ai mun yi sa'a ma ba wanda aka mai da biri a cikin mu, amma a cikin Yahudawa an mai da su birrika. Allah ya ce kunu qiradatan khasi'in, ku zanto birrika, kuna wulakantattu. To yace wannan suka fi kowa munin matsayi, Allah ya tsine musu, Allah ya fashi da su, zai musu azaba. Kuma dai in ba gane su ba, su ne waɗannan dangin waɗanda aka taɓa mayarwa birrika, su ne wal khanazir, aka mai da su alkhinzir, aladai. Bayan saboda wa abada tagut, aka kuma kyale su suka zama masu bautar gumaka, masu bautar shirme. Wannan shi yana bauta wa Isa, wannan shi yana bauta wa Uzairu. Allah ya ce wa qatil yahudu Uzairu ibn Allah, wa qatil nasara al-masih ibn Allah, zalika qawluhum bi afwahihim yudahuna. Wato wannan magana suke yi bi afwahihim, bakin su ne kawai ke faɗa, su ce wai annabi Isa dan Allah ne, ko annabi Uzairu dan Allah ne. Allah ta yudahuna qawlan, wato yudahuna qawlan ladina, suna fadar, suna kutsawa ne, sai da dauko manganin wanda suke a bayan su ne, su ma suna fada.
wanda suka kafircewa Allah min qablu kafin su. Allah ma ya ce qatalahumullahu an yufakuna, Allah ya tsine musu duk inda suka kasance, duk inda suke tsinanu ne su. In banda ai da gani ma ka san tsino Allah ta hau kan Yahudawa lokacin da Hitler yake barnasa su bai darkaka su fi wulakanci Hitler a rayuwarsa, duk da cewa uwarsa ma bai Yahudiya ce. ai tarihi ya gwada cewa uwarsa was an Australian Jew uwarsa, amma ba wanda yake tinkara ya ga ya kama ya wulakanci irin Jews ya fasa su daga inda suke. Wani ma yana ba da labari, na ga wani rubutu da aka yi, ba tabbatar da authenticity rubutu ba, amma suna cewa wato aka ware mutane su fahimci, likitoci su fahimci yadda brain take, yadda za a iya maganin abin da wa kwakwalwa magani. Sau da sai aka jera Yahuda aka ajiye su kawai, sai a samu kan mutum sai a fafe, sai a ɗauko kwakwalwa ana kallanta ana nazarinta, yana da ransa ana nazarinta, da aka har ko ya bige ya faɗi ya gingire. Sau tsabar azaba irin ta Hitler, da ranka za a fafe ka a ɗauko kwakwalwar a kalle ta ya take, wannan ai akwai ɗan zare gashi nan, kaga da yake da rai ga abin da yake faruwa, to da ya mutu kuma ga abin da ta koma kaza shine wani ya ce wai kamar sun fi kowa ilimin abin da ni sanya abin yake ba. Dakta haka ne? Ku ne likitoci, an ce wai abin nan Yahud abin nan yan Germany sun fi kowa ilimin irin brain surgeons haka da sauransu. I don't know whether haka ne, akwai alamu ko? Aha, ka gani? To su suka wannan azaba ta sa suka fantsama, suka rabu da inda suke. Wasu suka yi US, wasu suka yi Africa, wasu suka yi abin nan Asia, da Africa ma daga baya suka janye, suka bi su Asia din, tunda sun shigo Iran, sun shigo abin nan Egypt, wasu suka yi can, wasu suka yi Spain. Gasar da sun tarwatsa ba su da, sai Allah ya ce duk inda suke tsinanu ne su, duk inda suke tsinanu ne Allah ya tsine musu, sadaka ba za su yi albarka ba. Aka zo aka ba su guri 1945, suka zauna a Middle East, a nan tsakanin Lebanon da Philistine, suka zauna a nan. Su kuma Larabawa saboda shirme irin nasu suka dinga sake jiki da su su ta auratayya, suna ganin ga wadda ta faɗi, ga rabasa ta zo, saboda haka sai a ta abin nama kamar yadda suke ina a yanzu. Lokacin in ka je za ka sai ga idan mutum yana sallah yana saurayi, sai a ce kai ba kai shekara 40 ba ka dinga sallah in ban da ɓata lokaci. Ko a nan Masar suna haka, nan in sun ga yaro yana masallaci yana zare masallaci, a ce kai wasa ka sallah, kada ka je ka nemi kuɗi sallah sai ka kai shekara 40 tukuna sanar ta zama dole. To zuba larabe yana maka wannan abun. Hatta duk kasashen da kai ne, su Qatar dinnan su waye duk suna da wani tunanin, da yawa daga cikinsu. A Saudi Arabia, a Makka na shiga wani kanti, tsakanin kantin da harami bai wuce daga nan zuwa ƙarshen Nile ɗin nan ba wallahi, ƙarshen Nile ɗin nan, ƙarshen Nile zuwa kan Mississippi, wallahi bai wuce nan ba. Amma mutum muna hira da shi, ya ce shi fitin da yake bai taɓa shiga wannan gurin ba, haka ya ce da ni. Ko a lokacin ya fi shekara 40. Ya ce yaranka daga lokacin na ɗan ya ne abin nan 2000 na jin ko 2001 ko 2000 na manta, amma wala haka yace da shi bai taba shiga wannan wurin ba. Na ce to me yasa? Yace ayo me zai je yi, sallah ce ko ina ma zai iya yin ta. Yace kai abin da ya kaka kenan. Na ce sheka ne. Yace kuma ka biya kuɗi, nawa ka biya? Na faɗa da jiya masa shi a riyal. Yace la kurin ka zo ka sallah nan. Na ce kurin da sallah nan, sai haka lallai. Kaga ai akwai jahilci a cikin wannan abin. Ai akwai jahilci. Mutum yana da, ana cewa wai yaro gonar menene, yaro a gonar wani abu da da wahashi yake fada, na manta karkar maganar nan. Magani a gonar yaro ko, wato ga magani a hannunsa amma bai sani ba, ga harami a hannunsa amma bai damu ba. Yace wallahi bai taba shiga ba. Nace to me yasa zaka shiga? Yace kai da Allah dai ne na mata lokaci na wani damun kai na da sallah. Yanzu ba fa da kai, yace yanzu fa da kai 40 din ma, a bari man dan nutsu tukunna. 40 din ma yanzu yayi ta. Kaga an mun gode Allah wallahi. Nan bangaren muna da sallah. Nan duk karamin yaro in bai sallah ba ubansa sai ya dukan sa yake yi. Ko bai kanta yaro yana so ya je sallah. Ko bai kanta sa.
da sunan muna hawa da su a nan da isha'i ma ba ma sallar abin da ba tarawih ce ma nan muke fafata da su a dan yaran nan ga sunan saboda suna so su zo su sallar wannan ya gwada cewa muna da alheri da yawa kuma in ka sa yaro akan wannan duk inda ya je ba zai lalace ba wallahi ba zai lalace ba za ka asararsa ba to amma kar maka Allah ka zo mu zama abin nan mun saki jiki shikenan mun dauki ɗabi'ar Yahudawa ɗabi'ar abin nan ai ba ta kai mu ko ina ba to Allah ya ce daga cikin abin da ya musu shine ya tsine musu ya jefa su sun zama birrika sun zama alkhanzir kuma suna bautawa dagutu wato suna bautawa abin da ba Allah ba wani abin ko annabi ne ka bauta masa kafiri ne mutum dan wuta ne kuma mushrik domin ya yi shirka da Allah tunda ba a bautawa annabi ko waye ba a bautawa mala'ika a'a ubangijin mala'ika ubangijin annabawa da mursalai shi ake bautawa ula'ika Allah ya ce waɗannan mutanen sharrun makanan su suka fi kowa mummunan matsayi da mafi sharrin matsayi a gurin Allah wa adallu an sawa'is sabil su suka fi karkata gabarin hanyar Allah mai kakkiya dan ba su haukanta ba kwata-kwata wato wanda zai zama ya alakanta kansa da Yahudawa da Nasara to ya bace wa hanya Allah ya ce ka koma ka alakanta kanka da Allah ka nemi Allah ya zama shine bai jibanci lamarinka ka nemi manzon sallama ya jibanci lamarinka ka nemi musulmi yan uwanka mu'minai zama su jibanci lamarinka da haka ne zaka samu alherin rayuwa ba yanda kake tsabani ba wayancan mutanen ba abin da za su yi maka Allah ya rufa asiri ka karanta to sai ce wa idza ja'ukum kuma inda za su zo muku munafikai kenan wato a wancan lokacin suka shigo wurin manzon Allah sallama da sahabbai a masallaci to in suka shigo wa idza ja'ukum in suka zo qalu zaka sace amanna mun yi imani qalu amanna bakara ba ta ga mana menene wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un wannan hali ne na munafiki a ce in sai ai mu dama ai mu masu imani ne ai mun yi imani da Allah mun yi imani da manzon Allah ai ba komai ai kaza amma suna bari kuma sun koma gurin yan uwansu sai su ce kada da su ba akwai muke musu wannan marasa hankali sabon Muhammad wani hankali gare su wani gane ya suke yi to amma da ku sani ba shine Allah yana kallon ku kuma dai ya san me kuke ya san me ku oye ya san me ku bayyana sai ce wa idza ja'ukum in sun shigo gurin ku qalu amanna za su ce mun yi imani wa qad dakhalu bil kufri amma sun shigo da kafirci su a zuciyarsu in sun gaba abin da suke yi kuma za su fita suna cewa to assalamu alaikum madalla to Allah wa alkhairi ai kaza suna murmushi suna fara'a wa qad kharaju bihi da kafirci da suka fita wato duk abin da manzon Allah zai faɗa a gurin ma bai shi da su ba ni wato a duniya ba ta ganin wanda suka yi asara irin munafikai ba sun yi asara domin ka samu damar ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutumin da babu ka basa a duk duniya ba taɓa yi ba kuma za a yi ba annabin da ya fi kowane annabi rahama annabin da aka aiko shi ga kowa da kowa ba wai zuwa ga mutanensa kawai ba annabin da aka ba ƙur'anin da har ƙarshen duniya ba za a canza ba annabin da ya fi kowa soyayya zuwa ga Allah a ce ya zauna yana karantar da mutane yana musu tarbiyya amma ka ce kai musulmi ne amma kuma ƙarya kake a zuciyarka kuma kai kafiri ne ni ba taɓa ganin mutumin da ya asara irin wannan mutum ba kaji Allah ya ce in sun shigo da kafirci suke shigowa a zuciyarsu so duk abin da manzon Allah zai faɗa ma ba ma shiga ransu ba da ta su ake da shi in sun tashi za su fita kuma wa qad kharaju bihi da kafirci da suke fita jiya yau ruwan aski wallahu a'lamu bima kanu yaktumun Allah shine mafi sanin abin da suka kasance suna boyewa a zuciyarsu don Allah ya san komai to wannan alamun na munafiki ba shi da kyau shi yasa manzo Allah ya ce ayatul munafiki arba'un a wata riwaya alamomi na munafiki guda hudu ne man kana lahu khaslatun minha duk wanda yake akwai wani nau'i na wannan yana da ɗaya daga cikin su to kana lahu khaslatun min nifaq yana da wani nau'i na munafinci hatta ya da'a sai ya bar su na ɗaya ce idza haddatha kadhib in dai zai magana ƙarya yake yi a ce kai magana da ƙarya to in kai wannan alama ce cewa mutum munafiki ne wani lokaci wata ƙaryar
tana zuwa domin kare kai. Akwai gurin da baka bukata ka yi ƙarya in za ka kare kanka, kawai ka faɗi gaskiya. Ita zai mata an gamsu ba a gamsu ba, wannan kuma su wanda suke jin ka su ta ragewa. Amma mutum ya faɗi magana kuma ya san ƙarya yake yi, ko kuma a baka labari daga wani guri akan wani mutum wanda kai baka san shi da haka ba, kuma ka yadda. Bayan ka yadda, ba fa ajiya kai a ranka ba, ka ɗauko zancen kuma ka faɗa a wani guri. Ai wani kaza ne, ai wani an ce kaza ne, kuma kai baka taɓa gani ba, bai taɓa yi maka ba, amma ka ji ana yaɗa da ƙarya. Wannan alama cewa mutum munafiki ne. Wasu lokuta kuma idan munafiki yayi kamari, har rantsewa mutum yake da Allah. Shi yasa nan Qur'ani yace suna rantsewa jahada aymanihim, iya rantsuwarsu. A ce ka rantse da girman Allah akan ƙarya, kuma ka san ƙarya kake yi. Kamata idan mutum ya zama ya kai shekara 30, to ya daina rantsewa akan ƙarya. Ko da zai ƙarya, kada ya sa rantsuwa akai. Rantsuwa ma ba ta ƙarya ba daidai ba ce yayi ta, amma in har yayi ta to yayi kabira. Dan rantsuwa tana cikin manyan kaba'ir. Kamar yadda malam ya faɗa, malam mai alkaba'ir, cewa ƙarya ɗaya daga cikin kabira ce wadda take sa mutum a wuta. Manzo Allah ya ce in yayi magana ƙarya yake yi. Wa idza wa'ada, in aka yi alƙawari da shi kuma a khalafa sai ya saba. Za a yi alƙawari akan wani abu sai ya saba. Wa idza tumida, in ka amince masa, khana, sai ya ha'ince ka. Ka amince masa akan abu, to sai maka ha'inci. Sai ce wa idza khasama, in za a yi rikici da shi ko ya zama yana da matsala da wani mutum, to fajara, sai ya faɗi maganganu marasa kyau akan wannan mutum. Wannan alamu ne na munafinci, tsantsar munafiki kenan. Dan manzo Allah ya ce kana munafiqan khalisan, haka yace. In yana da waɗannan, to munafiki ne tsantsa, turnuƙun munafiki ne. Turnuƙu aka nama kalla, turnuƙu wanda in ba bari ya ba, kawai Allah a bakinsa yake. To wani ɗabi'u, to duk wannan ayoyin suna magana akan wa'in nan. Ya ce wa tara kafiran minhum, daga cikin abin da za ka gani shi ne mu je watara kafiran, kuma za ka ga da yawa minhum daga cikinsu yusari'una fil ithmi, suna kutsawa, suna gaggawa. Wato yusari'una, suna gaggawa fil ithmi gurin aikata sabo. Wal udwani, suna gaggawa gurin yin ƙetare haddi, wato yin gaba da mutane. Wa aklihim suhut, za ka suna gaggawa gurin cin haram. Duk wannan alamu ne nasu. Kaga sai mutum ba shi da aiki banda kokarin shi dai sai yayi sabo. Kasan ko sabo daga baki yake farawa, ko daga ido, ko da shawai daga kallo yake farawa. Yayin da ka matsanta kan kana ta kallon abu, kana neman aibin wannan abu, ko kana kallon mutum kana neman aibinsa, ko kuma kana kallon sau kake yayi nisa, sai ko baki ya fara magana a kansa. Kaga kayi giba ko ka ci namansa. Kuma mafi yawa abin da mutum zaka faɗa in dai ga ka gashi baka faɗa ba, sai da ya tafi ko ka ringa aibata shi a gurin mutane. Su ko mutane ba san shi da wannan ba. A san shi a matsayin mutumin kirki, kai gwada ta aibatawa, ka zo munafiki a kan makalla. Munafinci nan bai da wani fa'ida. Da abin da ya kamata kai shine in ka ji wani abu tare da shi yayi, to sai ka tare shi. Kai me yasa kake yin kaza, ana ganin ka mutumin kirki, ka daina yi. Wannan shine daidai. Musamman a ce manya su tare mutum, a ce na ji an ce kaza kaza, me yasa kake kaza, ko da faɗa ma wa ya gaya ma, ba sai kayan na kaji wanda ya gaya mun ba, amma an ce kana yi. To in yace kaza, a dama ni wa'azi zan ma, in har kana yi don Allah ka daina, domin kai kaza ne kaza kaza, kuma kana da mutunci a gurin wannan yaran, in ko ga gurin wannan mutumin da kai ya faɗa. Kai kuma ka ajiye dama abu da ke so shi ne ka masa magana, ka yi ka gaba shikenan, ba kai da kowa ba. Amma wasu lokuta mutane neman abin suke yi, tafiya suke su nemo yanda za su yi sabo, tafiya suke su nemo.
ko a ce an tafi aje ai wani abu a wani guri, ko kuma an tafi aje ai kaza haka dai, ko kuma a zo a zauna ai ta kisa abubuwan da suke ba daidai bane wa al'umma gaba daya ko ga wasu mutane. Wal udwan da kiyayya, domin shi udwan wato ya zato cewa kana ketare haddi ne domin ga abin da ya kamata ka yi kuma sai ka wuce. Shi musulmi kullum kamata ya zama dan uwan musulmi. Al muslimu akhul muslim la yakhdhuluhu wa la yahqiruhu, ko baya cutar da shi, baya wulakanta shi, baya wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zanto bayin Allah. Ya shuddu ba'dhum ba'dan, cewa kal jasadil wahid, mu zama kamar jiki daya, inji manzon Allah sallama yace kal jasadil wahid, musulmi zama jiki daya wanda in ka taba wani bangare a cikin jikin tada'a sa'irul jasad bi sahri wal humma, dukkanin jikin sai zama ya dauki zogi da radadi da zabi saboda an taba wani guri. To haka ya kamata musulmi su zama, in an taba can karshe kowa ya ji shi ma an taba shi. Amma yanzu da muke rayu a duniyar nan ba gashi nan ba, ana dauki daidai, an dauki Iraq an ragarga da ita muna kallo mun kyale, aka dauki Libya aka ragarga da ita muna kallo mun kyale, an dauki kaza yanzu gashi an dauko Iran. Haka za a ita yi ba, muna nan muna zuba ido. Kuma haka ba ya shigo Najeriya ita ma haka za a dau Kano, Kaduna tana zuba ido, sai an gama da ita a shigo Kaduna, kuma haka ba Bauchi da tana kallo a shigo. Haka musulmi in bai zama ya haɗe ya ɗinki ya yi abin da ya kamata yi ba, to akwai matsala. Saboda idan fitina ta shigo al'umma, lallai al'umma su zauna su kalle ta, su yi maganinta a kan kansu. Wani haka ya kamata kowace irin fitina ce kuwa, su jimanci da wata lamarin kawunan su junansu su yi maganin matsalarsu da gaggawa don kada zo ta shafi kowa da kowa. Allah ya rufa mana asiri. To sai ce labi sama kanu ya amalun, tir da abin da suke aikatawa na barna a bayan ƙasa, na yin sabo da yin ƙarya da yin ƙage da yi wa addini ba'a da kuma watsar da wato sha'ir na addini da kuma wulakanta addini da cin zarafin musulmi da wulakanta musulmi da duk abin da aka ambata a nan gurin. Allah ya ce labisa, kuma wallahi tir da abin da suka kasance suna aikata, ma na aikin yayi muni. Idan Allah da kansa ya ce yayi muni, kaku ai wannan abin mummuna ne. Allah ya rufa mana asiri ya tabbatar da mu akan addini. Ina ga kada mu ja da yawa ko bukatul yahudi yallahi bagalula, wannan tana dan dama kuma na ga lokacin yayi, watakila akwai tambaya, watakila. Allah ka tsare mu daga fadawa sharrin rayuwa da sharrin shaitan. Allah kuma ka raba mu da fitintunan wannan zamani. Allah abin da ke faruwa a majalis din nan, Allah ka kawo mana karshen sa, Allah ka kawo mana sauki, Allah ka ba musulmi sauki a wannan rayuwa. Ya Allah ka tsare mu daga dukkanin abin da zai tayar mana da hankali. Allah ka tsare mu daga dukkanin makiya a duniyar nan. Ya Allah ka ɗora musulmi akan kafirci, ka ɗora musulunci akan kafirai. Ya Allah ka tabbatar da mu akan addininka. Mu da muke cikin wani hali a Najeriya nan na kama mutane da tsare su da jefa su a cikin tashin hankali da neman fansa, Allah ka yayi mana, Allah ka yayi mana, Allah ka ba mu sauki, Allah ka yayi mana, Allah ka gafarta zunubanmu, Allah ka jigan iyayenmu da kakanninmu da iyaye da malamai da kuma ƴan uwa da suka rasu. Mu da muke da rai, Allah ka kyauta rayuwarmu, kuma ka sa mana albarka a wannan rayuwa. Yara ka musu albarka, Allah ka sa su zanto wanda za a yi alfahari da su a ranar alkiyama. Ya Allah ka ba mu aminci a wannan kasar, ka ba mu arziki mai yawa mai amfani mai alkhairi. Allah ka ba mu dama mu yi addinin yadda kake so, kuma in mun yi ya zama ka karba ya Allah. Allah ka mai ta mana Ramadan da yawa, Allah ka mai ta mana Ramadan da yawa, Allah ka mai ta mana Ramadan da yawa. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.